Assalamu alaikum. A wannan bidiyo za mu nuna mana yadda ana partition na flash drive. An gane yadda za ka yi partition nashi ka raba shi guda biyu. Misali kamar kana so ka sa abu a gefe daya, a wani gefe kuma kana so ka sa wani file daban. To a wannan bidiyon za mu nuna mana yadda ake partition na flash drive. An gane ko?